Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Ina so in gaya miki abubuwan da suke damuna. Ba don komai ba don ina so ki magance musu in za ki iya. Ina ganin kamar ba ni za ki aura ba. Na ce miki damuwarki a kaina yanzu ta ragu sosai. Ko ba ni ba, duk wanda ya san ma'ada da ƙanani da ke yanzu zai iya mamakin abin canjin da zai iya gani ko da zai. Ina jin ki. Har yanzu ba kya ganin canji akan abin ko? Har yanzu ba kya ganin canji akan abu? Har yanzu ke ba kya ganin canji akan abin ko? Har yanzu kina ganin kamar yanda kike kulawa da ni tun a baya ko kuma ce ta farkon haɗuwana da ke kama yanzu kina ganin har yanzu ba wani canji ko? Shikenan. Na ga alamar ba kya so ki magana. Na ga alamar ba kya so ki magana. Ko ba har yanzu ba ki saki ranki da ni ba? Da na ce ma ni kullata ki ne. To yaya zan ta magana? Har yanzu ki take muryanki. Da maganin ta ɗaya ba ni son ka. Da na son ka sun zai na tsaye da ka. Sun zai na ina ɓata lokaci a kaina. Sun zai na ina ɓata wa nisa lokacin ka wa na kai. Tun da nake na taɓa buɗe baki na gaya miki cewa ba kya so na? Ki so ce ne. Haka ka ce maka. In ba da son ka saboda me ne ka zama ne ka. Sun zai na zai zauna kai da kana tunanin na son ka. Sun zai na tunanin yana da ina ɓata lokaci. In ba da son ka mai sama ba na son ka. Me yake faru? Shi ne nan. Me yake faru? Ganin su kuma na kwaskwari ko saboda wani abu ne su zama tare da kuma in ana shirya masu kira ne zan ƙara da nisa ba
me yasa to kike canjawa? Kai me take tunani ko saboda ni? Kawai you have to think of it for yourself. Ko ya kamata ka yi tunani da kanka. In ina son ka amfana ka duka za ka yi tunani da kanka. Kuma zuciyar da tana ce maka ba na son ka. Kika ce ku me yasa ba ta rabu da ni ba? Saboda wani abin da nake tare da shi ne ba saboda ni. Kawai ka zai ne ko kana ne ba. A shekarun da nake da wanda ba a kuma kuke son shi. Idan abu ya fara samun mutum zama yake tunani. In ka ga ina son ka so ke tunani. In ka ga ma ba na son ka so ke tunani. Kuma yasa da ba na son ka so ke tunani. Shi ma so ke tunani. Na ce miki, ni fa ko a zuciyata ko a raina ban taɓa ɗin cewa. Idan ka ce ko a ranka wani da ka taɓa kawo hari ba shi mun gane wani kasa. Mata ya canza maka ne na canza maka ne. In gane son ka so su like no one is talking to you. Wanda ke yin don a cewa in so ka. Amma sai ka gane ka ta ce in gane son ka da bisa ƙarfin haka ba zan da maka da talaka. Har sai na ɗan tunani. Wasu ka gane ɗan tunani da ko a ce ka san da kayan mai gaba. Kira fara tunani mai kira da cewa kuma na ba zan gane son kira sanin da irin da aka da shi ɗayan na son ka yi ba. Wata sauke ta yi zan gaba da na son ka yi. Kuma zan ka yi. Kuma maka magana kuma suka zama ya ce. Sun ƙara tunani cewa sun ci kamar za ka yi zama cikin a cikin jami'in kuma na gaba. Wani ne sun yi maka samun apology ko? Or apologize. Duka ban san mene ne. Wannan duka ba tunani sun yi ba. Duka wannan ba tunani ne ba. Mai kuma maka da ke ba na tunani ne gane cewa ban shi ta kake yi. Ba dai ba kai kwanzu da wani gani da ke da kanta. Ita da fara da duka ta haushi da ta yi mai cuta. Ina wani haushin da ta yi kuma ba ta yi mai cuta. Faɗa min mutum da yi ni ba ran ba shi da ta. Da ta kira da ɗaga waya. Kawai ne ka gane ka tunani da kanka. Ina son ka da ka tunani. In gane son ka da duka ka tunani. Ina son ka nake gode ka. In ba ka gane ka duka ka tunani saboda ni. Amma ba na son ka nake yi haƙuri ina son ka. Sai dai tunani ka saboda mutane suna haka. Wannan you can think by yourself. Mutum ke so in ce na canza maka ne na tunani na ta gani ka. Only me ina. Mata da yawa suna zama da samari ko a kan abubuwa da yawa. A cikin tunani ne ma irin su ce. Wani irin su ce suka za ka bayar a kan haka. Shi yasa na ƙin magana kan gani saboda ba na so yin magana. Na san yin magana dole ne na rasa baki shi yasa tun farko na maka shiru. Amma ta rage mai sani da gaba. Da ba na son ka dinga ɓata lokaci ina waya da kai. Ba na son ka dinga ɓata lokaci na idan ina zance da kai. Ko zance da kai. Mutane ne. Na baba ina zuwa. Ne avoiding ɗin a kanka. A kan mutane da kare a kan talaka a gabanka. How many times abubuwan da ya fi faru? Ni soyayya ne sama ma wacce ba ta Allah ba duk kai tunani ka gane da kanka. Kullum da shafa rayuwa da ni, kullum canza magana kake yi.
hatta da fuska. Ciwon tashin biyan kuma ciwon na ciwon. Amma ko zan tafi yanzu ko ta ji ta fara damuwa.